Yo. Hold up. Keep us for this. Easy boy on this one. Hold on. Bakro sisi, yeah. Bakro sisi, wallahi na san bakro sisi, yeah. Bakro sisi. Dan Allah dan zo in aike ka kuma ga ka da giwa kamar tanka ga kanka kamar wani kamfanka. Kai jiya na ga abun mamaki ce ka dawo sai in baka maki ka ce wa Lado ya dan baka maki amma ka ce mai ya hada da gari ya saka a leda ba saboda baki. Wallahi ni kon bana zuwa jiya na je ya ce wai in juwa sai ka ci bashi kullun ka kasa biya ya takura like wani dan garuwa yana bi na yana mun kururuwa ni da bani na ci mai bashi ba kullun rama nake yi ba na kiba. Lalle ka girma zan je in hada ka da babanka jiya na ganka kana ta shan sholi sai rawa kake like kokoli jiya na karbi belin ka gun police. Lalle ka girma kai ba ma wannan mutumin easy a kai zo ka ji mana wannan wace yarinya ce da Allah kaga ta dan zo giftawa. Haba di bas ba gane ta bane Fatima ce bata bayan layin nan to ya akai kai a ina zuwa 1 minute da Allah. Assalamu alaikum Fatima, na yi mafarki kin sai saniya kuma na ganki bayan layi. Kina ta sanya gayu a layi, ina a zaune a gun mai shayi. Cash, wallahi gayun ba sa yi, ki biyo ni in saki a layi. In baki naira ko kuma dola, abun fa na son dole ki kola. Bako sisi, gayun wallahi bako sisi. Bako sisi, Bako sisi, gayun wallahi bako sisi. hey, Bako sisi, gayun wallahi bako sisi. baba. Bako sisi, gayun wallahi bako sisi.